Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zaurin mata na gayyatar kowa da kowa. Game da lunchin mu da damu yi on the 1st August 2021. Daga Nima Frankis karfe 1. Kungiyan da za su tarbe mu murnar su ne GOE Secret Billings, Queensland. Nice Family, Pretty Queens, Empire. All Stars, Unit U Club, The Sorrows. Abu mai kyau sai zaurin mata. Aga mata masu kyau sai zaurin mata. Mata kyawawa sai zaurin mata. Biyayya ga maza sai zaurin mata. Aga mata kamar matan aljanna sai zaurin mata. Magana mai kyau da alhairi sai zaurin mata. Taka sansan sai zaurin mata. Tausayawa ga al'umma sai zaurin mata. Sakamakon alhairi sai zaurin mata. Zaurin mata tare muke kuma iya.